Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Barkanmu da zuwa wannan tashar mai albarka. Idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu, ka mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyon mu sabo. Mun gode. A jiya ne dai hukumar hisba da ke nan birnin jihar Kano suka kai sumami shagon wannan fitacciyar mai maganin mata, ma'ana sayyada Sadiya Haruna, inda suke zarginta da tana kalaman batsa a cikin tallarta a social media, kuma sannan tana amfani da sutura tana bayyana tsiraicinta. Inda hukumar hisbar da ke nan jihar Kano suka kai sumami kuma suka samu nasarar damƙe wannan mai maganin matan, wata sayyada Sadiya Haruna, inda suke tafi da ita suka gurfanar da ita a ofishinsu. Sai dai sayyada Sadiya Haruna ta bayyana musu cewa tana amfani da wannan salon na talla ne saboda ta fi samun viewers, sannan ta fi samun kwastomomi masu siyan maganinta. Sai dai hukumar hisbar ta bayyana wa Sadiya Haruna cewa a nan jihar Kano bai kamata a ce tana amfani da social media ba, saboda ta san jiha ce ta kare addinin musulunci da kuma martaba ta Hausa. Sai dai sayyada ta ce ba tana yin haka bane ba a bisa raɗin kanta, tana yin haka ne a bisa samun kwastomominta idan ba ta yi hakan ba. Sai dai sayyada Sadiya Haruna ta bayyana wa hukumar cewa a shirye take da ta kara kurakuran da ta yi. Sai dai hukumar ta ce ba ta da hurumin da za ta yanke hukunci a ƙarƙashin ofishinta. Ana zargin hukumar hisbar za ta gurfanar da sayyada Sadiya Haruna a ɓangare na shari'a, inda aka gurfanar da ita a wata kotu da ke harabar ita hukumar hisba. Sai dai wannan kotun tuni ta yanke wa sayyada Sadiya Haruna hukunci, sai dai har yanzu ba mu san wani irin hukunci aka yanke mata ba. A nan sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba, kuma sannan masu hali irin wannan Allah ya sa su kare su kuma daina. Sai dai jin kaɗan da kama ita sayyada Sadiya Haruna, muka ji ita kuma shahararriyar 'yan wasan Hausan nan, ma'ana wata kuka sani da Umma Shehu, ta saki wani sabon bidiyo a shafinta na yaɗa sada zumunta, ma'ana Instagram, tana ƙorafi kan yadda hukumar hisba ta kama ita sayyada Sadiya Haruna. Sai dai Umma Shehu ta bayyana a shafin nata cewa bai kamata a ce wannan hukumar ta hisba ta kama sayyada Sadiya Haruna ba a bisa wannan zargin da suke mata. Suna zargin cewa, inda take zargin cewa a cikin manyan hukumar hisban ai akwai wanda suke fasikanci, ma'ana suke zuwa suna neman su ko don ba za ta iya tona masa asiri ba ne, in kuma sun ki sakin sayyada to ashe take da tona masa asiri. To sai dai bayan wannan firjin da ita Umma Shehun ta yi, ita hukumar hisban ta ƙara kai wani sabon sumaman, inda ta ƙara cafke ita wannan jaruma Umma Shehu, inda ta ƙara gurfanar da ita a gaban ofishinta don ta kare kanta akan abubuwan da take faɗa. Sai dai har yanzu mun ji shiru, ba mu san me hukumar ta hisban ta ɗauka ba, amma muna nan muna daku kuma muna bibiya. Idan muka samu wani sabon labari akan hakan za mu sanar da ku a wannan tashar taku. Idan wannan shine zuwanku na farko, kuma na alamar subscribe, ku sanna alamar ƙararrawa don sanar da ku bidiyon mu sabo idan mun ɗora. Mun gode.